shin ba Allah ne rabbul alaminaba ba? Shi ne. Ba Allah ne mai iko akan komai ba? Ba Allah ne mai aikata abin da ya ga dama ba? Ba Allah ne saman komai ba? Ba Allah ne ya isa da komai ba? A ƙa'ida mutum yana magana ne da mutum uku. Ko kai magana da sa'anka, ko kai magana da na ƙasa da kai, ko kai magana da na sama da kai. Ko kai magana da na ƙasa da kai, ko kai magana da sa'anka, ko kai magana da na sama da kai. Idan mutum zai magana da na sama da shi, yaro kenan zai magana da babba, yana buƙatar yayi rantsuwa ko baya buƙata? Yana buƙata, saboda babban nan ya yarda da shi. Ana jina da kyau? Ka ɗauko markaɗan nan ko da na ce ka ɗauko? Na ɗauko, to ai ban gan shi ba, wallahi na ɗauko. Zai ce to shi ke, sai da kayi rantsuwa sai a yadda da maganan ka. Abba ka siyo min alewar? Eh na siyo. Yana buƙatar ya ce wallahi na siyo? Baya buƙatar ya yi maka rantsuwa don ka yadda da shi. Saboda me? Shi ne sama da kai, ka san ba zai maka ƙarya ba a ci, saboda muru'a. A mutuncinsa ba zai maka ƙarya. Allah ya sa an fahimce ni. Sa'an ka kuwa za ka iya gaya mai gaskiya, za ka iya gaya mai ƙarya yanda ka ga dama. Ko kai mai rantsuwar ko ka ƙi mai. Rantse min an ƙi a rantse, kar Allah ya sa ka yi da to sa'an ka ne. Haka ne ko ba haka bane? Sai na ji Ubangiji na wadduha. Subhanallah. Da wa Allah zai magana ne. Wadduha. Na rantsi da hantsi. Wallaili idza saja. Na rantsi da dare lokacin da ya duhunta. Wai waye mai rantsuwan nan? خالق السماوات والأرض الذي رفع السماء بغير أمد ترونها. Allah nan da abin da ya ga dama shi zai yanda yake so, yanda ya tsara. Ba mai cewa kaza la yusalu amma yafalu wa hum yusalu. Amma yake zubo wasu rantsuwa, jiran ake aji Allah bai zai ce, sai ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka. A gaban malami na nake dole in abin da na ga dama. Dr. Nazifi Bichi malamin mu ne a jami'ar Bayero. Alhamdulillah. Mun yi alfahari da shi a lokacin da muke karatu a wannan lokaci. Ya so mu kwarai da gaske. Kuma ya mutunta mu, ya girmama mu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Gwanintan larabci saboda an ce ma wadda aka kuma rabbuka, ba buƙatar a cewa ma qalaka, sai aka ce wa ma qala kawai. Allah yana wani irin rarrashin annabi. Tunda an ce ya bar annabi, to ga Allah yana rantsuwa za a raba shi da manzon Allah. Allah yana wallahi ba ku isa ba, wallahi ina tare da kai. Allah fa